alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji abin da maras dalili yake faɗa, hasada ta rige ta tashi. Allah iya tashi kashe kare sai shi mishi ƙurji tsakakkai. Wato, na daɗe bai yi komantar a kanka ba, saboda dama al'ummar ƙasar Nijar suna yin addu'o'i da fatan alheri da Allah ya karya dukkan maƙiyi na cikin gida da na waje ga wannan ƙasa ta mu ta Nijar, ga waɗannan shugabanni. Allah ya riga ya karya ka, ba mu dawowa a kanka. To amma dalilin da ya sani ce za ni wannan bayani, ina so yi maka nasiha na matsayinka da kace kai musulmi na, matsayina ni ma musulmi, ina maka nasiha maras dalili, ka ji tsoron Allah kamar yadda ni saba yi maka nasiha, kuma alhamdulillah nasiha tana amfani. Tunda in ba ku manta ba, yan uwa musulmi waɗanda suke biye da mu sau da ƙafa, lokacin da duk maras dalili ya ɗauko magungunan shi na ayi fara ayi baka, an ci amanan mutane, an ci kuɗi kaza, waɗanda suke magunguna na ƙarya, na sha faɗin magunguna na gaskiya a kan shi, musamman ma bashin kuɗin haya da ya tsirike da su daga garin Tawa, da kuɗin mai na baki da ake zuba cikin inji, da kuɗin shago, wajen kuɗi abinda sun ka kama jika 440. To kaga mun kai ta masa nasiha akai ya ji tsoron Allah, dan ko mutuwa yayi, tunda waɗannan mutane ba su yahe masa wannan haƙƙi ba, da saro waɗanda ya ta ci amana su, irin kuɗin masallacin ne da ya ci a garin Tawa da sarwansu, to Allah zai tambaye sa. To alhamdulillah, kaga ina nan babban birni ya mai, na ji labari an kire ni kai tsaye shekaran jiya, aka ce mini ai maras dalili ya iza kuɗin nan dai da muka cewa ya ci jika 440, ya iza an kai kuɗi jika 420, ya ci suna kuɗin da aka biya shi. Masu kuɗin sun ka ce to babu wata matsala, tunda dai ka dai biya a zamna lahiya. Wallahi kai tsaye suka kiraye ni, suka faɗa mi, suka ce malam nasiha fa ta yi amfani, ga marasa dalili ya biya kuɗin da aka biya shi. To kaga wannan shine yasa ni ga ya dace in yi maka nasiha, domin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani kainuwa ce da sha Allah. Allah na ya kashi bisa wannan matsayi, kuma wallahi tallahi billahi duk wanda yake so ya zamna lahiya lau da Ubangiji, to ya hita hanyar wannan bawa Allah, domin Allah ne ya kawo shi, ba shi ya kawo kai ne ba. Kuma general kin da an kai mishi darme, ba shi na ci ba, shi bai ce yana so ba, bai ce a sa shi ba, kuma ba shi ya naɗa kan shi ba, kamar da an taɓa gani wasu sun naɗa kansu, ba shi ya naɗa kan shi ba. 'Yan ƙasa ne, al'ummar cikin Nijar, waɗanda suka haɗu daga birni da ƙauye, suka zaka babban birni ya mai, suka yi taro, suka ga ya dace saboda irin namijin ƙoƙari da jajircewa da ya yi wajen kare tafarkin ƙasar Nijar daga turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. An yi masa hursh, an yi masa hurjin musa, an jajace idanu, an yi barazanoni na duniya, ba irin wanda ba a yi ma wannan bawan Allah ba. Ya yi tsaitsayin daka, ya ce ko rai ko mutuwa game da ƙasar Nijar sai ya ceci ƙasar Nijar da talakan Nijar. Wannan shine dalilin da ya sa mutanen Nijar, masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda suka ga ƙoƙarin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya yi, suka ce ya kamata a kai shi General Darme. Ana gane ba ho shi na yace ba. Kuma ina kira ga waɗanda suka yi talalakun magunguna, a hau don za a ce ba a siyasa, ba a kaza, ba a kaza, ai wannan ya saba ma ka'ida. Wace ka'ida ta an ka saba ma? Ka'ida guda ce aka sabawa, a ce ka saba ma ka'ida, ita ce ka'ida Allah. Allah ya saukar da aya ya ce ga yadda za a yi, kai ka zaka ce yau ba za a yi haka nan ba. Hadisi annabi sallallahu ya nuna ga yadda za a yi. Dukkan abubuwa na wanda zamna ana aka yi a rubuta, alamun ce a yi musu siye a yi kashi, a ce ai yarda a yi kaza. To shi na 'yan ƙasan ne sun ka taru, sun ka ga ya dace, suka aza ƙasar su ta Nijar bisa ga turba madaidaiciya, aka kada ƙuri'o'i, wa'inga suka kada 60, mutum 60 da wani abu suka kada shekara 5, wa'inga mutum 13 suka kada shekara 3, wa'inga mutum 32 suka kada shekara 10. An ka ce to za a yi adalci, a ɗauki shekara 5 saboda mutum 60 su da yawa. Kina ashe 'yan Nijar ne suka zaɓi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Zaɓen shi ne aka yi.
da yawon al'umma ne suna suka ce a tayi ayi haka kuma aka yi haka. Saboda Allah na kai shi wannan matsayi. Hasada ba ta da kyau. Shi yasa Allah madaukakin sarki yana ce a cikin Alqur'ani ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari da ubangijin sahiya min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ka halitta, wa min sharri gasiqin idza waqab, daga sharrin dare idan yayi duhu, domin dare in yayi duhu magriba ta zo, annabi sarki cewa idza kana juhunuhul layli wa fakubbu sibyanakum, idan aka ce duhun dare ya shigo ku kakkame ƴaƴanku, saboda a wannan lokaci shedannun aljannu suka shigowa a cikin gari suna yawo, sai suka haɗu da duk wanda bai yi addu'o'i ba sai su cutar da shi. Shine sai Allah ya ce wa min sharri gasiqin idza waqab wa min sharri naffathati fil uqad, da sharrin mata annafathati, masu tofi a cikin kulli, ɗan sihiri wanda ana kulla ana Allah shi tsare mu daga sharrin masu tohe a cikin kulli. Wa min sharri hasidin idza hasada, kuma Allah ka tsare mu daga sharrin mai hasada lokacin da hasada ta taso. Kaga yanzu marasa dalili hasada ta rige ta taso. Ya ga yadda shi ka faɗa mu duniya cewa mai girman shugaban ƙasa kaza duk duniya ta ga ba haka nan na ba. Duniya ta shaidi yadda al'umman Niger suka sau wannan bawa Allah. Duniya ta ga yadda suke martaba shi. Duniya ta ga yadda suke alfahari da shi. Duniya ta ga yadda suke jinjina masa. Wallahi a wannan lokaci, a wannan turba da ake ta wannan mai girman shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, wallahi duk wanda ya ce za shi kokowa da shi, ni ina da yaƙini ga Allah cewa ba za ka ci nasara ba, saboda da Allah na za ka faɗa kuma ba za ka taɓa cin nasara ba. Allah na ya ga dama ya kama wannan lokaci, kuma Allah ya ga dama ya sama talakawa 'yan Nijar cewa su yi zama su ba shi shekara 5 ya yi mulki na matsayin jamhuriya republic, ya jagoranci al'umman Nijar, an zaɓe shi 100%. Saboda haka wayo shi zaɓen ba wai bisa ga tsarin demokaradiyya ko kaza, bisa ga duk tsarin da zai ciyar da al'umma gaba, wanda bai saba ma tsarin addinin musulunci ba. Aka kada ƙuri'a aka ce yayi, magana ta kare, ba aya ta hadisi billahi a ce kai ba daidai ga wanda Allah ya ce. Abinda aka so su jahilai su gani, tsari na duniya duk yadda aka tsara aka yi kashi aka ce haka za a yi, al'umma ta amince ta ce ai haka, magana ta kare. Sarka daga yau mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya zamanto shugaban jamhuriyar Nijar, ‘yantacce, halattacce, wanda al'ummar Nijar suka zaɓe sa 100% suka ce ya tsaye da mulki shekara 5. Ko ka so ko baka so ba, haka al'amari yake. In kana so yau ka mutu, baƙin ciki shi kashe ka mutu yau, amma haka al'ummar Nijar suka so. Kuma abinda mutane ba su gane ba, ai kuna gani a cikin social media, kuna gani yara matasa 'yan Nijar na cikin gida da na waje yanda suke hwada suna lalakun magunguna akan su ba su yarda ba ma a ce an ba mai girman shugaban kasa Abdurrahman Chani shekara 5 ta kai. Wallahi sun kace ba su raida ba. Muna ga tausassu muna ba su hankuri matasa. Ku bari haka, wa ma tasha'una illa ayya sha Allahu rabbul alamin. Mutanen Nijar su kuta ma shekara 5 ba su yi musu ba. Amma muna ga tausassu muna nuna musu ku yi hankuri. Ai aka yi shekarar nan 5, ido bi waɗanda ga kiyayya da izinin Allah su da kansu za su zaka su ce mun ƙara maka su shekara 5. Insha Allah in muna rayi, ko babu mu raye mu dai ko mun mutu, to in Allah su sai an ɗauko wannan magana an tuna da ita. Muddin aka shekara 5 wannan bawa Allah yana mulkin ƙasar Nijar, wallahi dukkan wanda ke kiyayya da shi da izinin Allah sai ya zaka shi da kai ne shi ce ku ƙara musu shekara 5. Insha Allah. Saboda Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ya taimaki ƙasar Nijar, Allah ya kare ƙasar Nijar, Allah ya kare martabar ƙasar Nijar, Allah ya kare martabar wannan bawan Allah. Ya ceci al'ummar ƙasar Nijar, ya taimaki ƙasar Nijar, ya ba da rayuwarsa domin ceton ƙasar Nijar. An yi masa hurjin musa, an jajace ido, an yi barazanoni, an yi magungunan yaƙi, duka yayi tsaitsayin da ka yace ba gudu ba ja da baya. Wallahi wannan kaɗan na daga cikin abin da mu talakawa muka yi masa, don ba za mu iya saka masa ba. Iri yadda ya jajirce, ya yi namijin ƙoƙari, ya nuna ma duniya shi cikakken ɗan Nijar na, mai kishin ƙasar Nijar, mai alfaharin ƙasar Nijar ta ci gaba. Wallahi mutanen Nijar ba su saka masa ba. Dan magana shekara 5 ko da an kashe General Darme, wai ka to kana ta haushi. To ai ba shi kai kanshi ba, al'umma ce ta kai shi. Kuma duniya ta riga ta yarda, dama al'umma ta ga nadawa kuma ta nada shi, to sai mi in kana so ka mutu ce inda kake, bakin ciki a ce bakin ciki na kashe ka saboda an kashe General Darme. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.